sannan annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk yadda zaka yi dai yace guda bakwai ladansu yana gudana gabawa ko bayan mutuwarsa ne a cikin kabarinsa in dai kai abu ɗayan bakwai ka bi abu ɗayan bakwai a duniya to za a ci gaba da baka lada da haka kowa ya kasa kunne ya ji ɗaya daga cikin bakwan nan wato wanne kai ko wanne kake shirin yi in ma da hali a ce duka bakwan nan ka basu kafin ka mutu ko ɗaya daga cikin bakwan nan ko biyu daga cikin bakwan nan ko uku daga cikin bakwai ko hudu daga cikin bakwai ko biyar daga cikin bakwai ko shida daga cikin bakwai ko bakwai ɗin gaba ɗaya amma kada ka tafi lahira a ce baka kafa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai ba wanda annabi alaihi salatu wassalam ya ce bayan mutuwarka ko bayan rasuwarka ko bayan cikawarka waɗannan abubuwa guda bakwai za a aje mala'ika yana rubuta maka lada man allama ilman na farko duk wanda ya koyar da ilimi kaga aka ce ilimin addini shine farko wanda zai san Allah ilimin sana'a domin imamu shafi yana cewa ilimi biyu ne ilmu dini da ilmul hayati ilmu lahirati da ilmu duniya ilimin da zai cece ka a gaban Allah da kuma ilimin da zai cece ka a duniya ka san sana'o'i ka san sarrafa sana'o'i da yadda zaka mori duniyar kuma ka san yadda zaka mori lahira saboda haka ilimi mai amfani kenan ba dole sai ilimin addini ba a'a ilimin sana'a aikin yi da koya wa mutum yadda zai je samu abincin da zai ci halal ai shi ma yana cin addini duk waɗannan mutum ya zama likita yana taimakon jama'a ya zama injiniya ya zama lauya mai kare gaskiya mai ceto waɗanda aka zalunta ya je kafa ƙungiyar kare 'yancin waɗanda aka zalunta da waɗanda ba su da gata da waɗanda ake shiga haƙƙinsu to duk waɗannan suna nan sai ya ce au ajara naharan ko kuma ya je ya haƙa ya wato yi ruwa ya jawo ruwa wannan kaga mutum zai iya jawo ruwa daga wani guri zuwa wani guri ba rijiya ba ne jawo shi aka yana wani guri sai aka yi masa hanya ya shigo irin aikin da gwamnati take yi irin wanda za a je a haɗa kogi a sa alimin a tace ruwan a tura shi cikin famfo yana shigowa to sai ya zama a cikin gonakin jama'a inda suke noma ko inda suke lambu ko kuma inda suke rayuwa gurin ba danshi ko ba ruwa ka je ka jawo teku ya kawo musu ruwa gurin to wannan abin in ka yi shi kana cikin waɗanda za a dinga rubuta musu lada matuƙar wannan abin yana nan ko ya toshe wani ya zo ya sake haƙawa ko ya sake jaddadawa wala danka da yana nan aw fara bi'iran ko kuma ka zo inda babu ruwa ka haƙa rijiya bambancin tsakanin ajara na haran wannan kogin dama akwai shi zuwa kai ka jawo shi ruwa yake zuwa inda jama'a suke wancan kuma ruwan yana ƙasa rijiya ka zo ka haƙa to waɗannan abubuwan guda uku da koyar da ilimi da haƙa rijiya da jawo ruwa zuwa ga inda babu shi to wannan abun yana cin abin da za a rubuta maka